Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, barkanmu da wannan lokaci ga cikakkun labaran duniya. Putin ya tattauna da kwamandojin Rasha akan yakin Ukraine. Sojojin Najeriya sun ceto 'yan China 7 a hannun 'yan fashi. Haka zalika, 'yan sandan Jamus sun gano kayan tarihin da aka sace na dala biliyan 119. To jama'a, a biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran duniyar. 'Yan sandan Jamus sun ce sun gano wasu daga cikin muhimman kayan tarihin da aka sace daga wani gidan sarauta da ke birnin Risden shekara 3 da suka wuce. Daga cikinsu an dawo da kayayyaki 31 inda aka kai su gidan adana kayan tarihi na Jirin Bolt. Daga cikinsu akwai wata tauraruwa ta lu'ulu'i wadda ake makalawa a jikin kayan sarauta da kuma wani bindin tsuntsu da aka yi wa kwalliya da zinariya da ake makalawa a jikin kayan sarautar. Mahukuntan kasar sun ce an gano kayan ne bayan tattaunawa da lauyoyin wasu mutum 6 da ake yi wa shari'a akan sace kayan. Masu shigar da ƙara sun ce darajar kayan ya kai dala miliyan 119. A nan kuma rundunar sojojin Najeriya ta ce ta ceto wasu 'yan China guda 7 da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a kan yankin birnin Gwari na jihar Kaduna. Sanarwa da rundunar ta fitar ta ce dakarunta na tawagar 27 wanne suka ceto mutanen a yau Asabar. An sace su ne a watan Yunin da ya gabata lokacin da suke tsaka da aikin haƙar ma'adanai da ke a Jata Aboki na ƙaramar hukumar Shirori a jihar Neja. Sanarwa ta ce 'yan bindigan sun yi ta kansu a yayin da suka ga mutum 30 na tawagar tsundura da daddare a yankin kamfanin Doka da Gwaska, inda suka bar 'yan China da suka kama da kuma makamansu a yayin da aka kai su asibitin sansanin soja domin duba lafiyarsu a Kaduna. Na ji daɗi sosai da ƙoƙarin da sojojinmu suka yi a birnin Gwari da sauran wurare, kuma ina da ƙwarin gwiwar nan gaba kaɗan za mu kakkaɓe duk 'yan ta'addan da ke yankin, a cewar babban hafsan sama na Nigeria Oladayo Amo. A nan kuma Rasha ta ce shugaban kasar Finci ya shafe yinin Juma'a yana tattaunawa da manyan kwamandojin kasar game da yakin Ukraine da ake. A ranar Alhamis din da ta gabata, Finci ya ziyarci sojan rundunar a inda suke gudanar da ayyukansu. Sai dai ganin hakan ne, Rasha ta sanar da cewar Ukraine tana shirin kawo mata wani mummunan hari ne a farkon sabuwar shekara. Babban gidan talabijin na Rasha ne ya rika nuna hoton shugaban lokacin da ya kai ziyara a shedikwatar sojan, kuma ya yi tattaunawa ta musamman da ministan tsaro da shugaban sojan ƙasar. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai an jima.